Hakika manzan Allah ya zauna tare da shedan kuma ya yi ma shedan tambayoyi guda 11, kuma duka waɗannan tambayoyin guda 11 shedan ya amsa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su. Saboda haka sai ka ji sai ki ji ko kana ɗaya daga cikin waɗannan halayya da shedan ya zayyana wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta farko da manzan Allah ya yi wa shedan shine, wane ne abokin tarayyarka? Sai shedan ya amsa wa annabi da cewa mai cin riba shine abokin tarayyata. Sai annabi ya ce, to kuma wane ne abokinka a zamantakewa? Sai shedan ya ce, mazinaci shine abokina a zamantakewa. Duk wanda bai da aiki sai zina, ko duk wanda ba ta da aiki sai zina, to lallai shine abokin zamantakewa na, kuma lallai ina jin daɗin zama da shi. Manzan Allah ya masa tambaya ta uku cewa, to da wa kake kwanciya? Sai shedan ya ce, ma'abocin shan kayan maye. Duk wanda bai da aiki sai shan kayan maye, to lalle tare da shi nake kwanciya. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tambaya ta hudu, ya ce, to wane ne baƙonka? Sai shedan ya ce, baƙona shine ɓarawo. Duk wanda bai da sana'a sai dai idan ya ga an aje kayan mutane ya ɗauka, to lallai shine baƙona, in ji shedan. Sai annabi ya ce, to wane ne ɗan aikenka? Sai shedan ya ce, lallai bani da wani ɗan aike face boka ko mai tsafi ko mai tsibbo. Sai manzan Allah ya ce, to in ku haka ne, to kai ku me yake yawan faranta maka rai? Sai shedan ya ce, abin da yake yawan faranta min rai shine na ga mutum yana yawan rantsuwa a cikin magana. Sai manzan Allah ya ce da shi, to waye babban masoyinka? Sai shedan ya ce, wanda yake tsallake sallar juma'a, ma'ana wanda yake tsallake sallar juma'a yayi wannan ya ƙi yin wannan, to shine babban masoyina, in ji shedan. Sai manzan Allah ya ce, to in ku haka ne, to menene ya fi bakanta maka rai? Sai shedan ya ce, naga bayi masu aikata laifi sun daina. Duk wanda zai yi laifi sannan kuma daga baya ya tuba ya daina, to lalle yana bakanta min rai, in ji shedan. Sai manzan Allah ya ce da shi, to menene idan aka yi maka an walakanta ka? Sai shedan ya ce, sadaka. Duk wanda zai ɗibi abu ya bara sabida Allah, ma'ana sadaka kenan, to lalle ya walakanta ni, amma fa, in ji shedan. Sai manzan Allah ya ce da shi, to menene ka ƙi, ka tsana, ka ƙi son, ka fi tsana ka ga bayi sun yi? Sai shedan ya ce, istighfari safe da yamma shine na fi tsana na ga bayi sun yi. Sai manzan Allah ya ce da shi, to menene yake kawar da irinka daga kan bayi ta yadda baka maganin su balantana ka rinjaye su? Sai shedan ya ce da shi, bayi masu sallar jami'in azuba su ne ba na gani balantana da rinjaye su. Aikin alkhairi bai da kaɗan, ka tura wa 'yan uwa domin su masu amfana. Sannan ka ranna mana subscribe a channel ɗinmu mai suna Yeldu TV. Assalamu alaikum.